Hello? Sunana Vasumati. Barka dai madam, dan ba ni lokaci kaɗan. Zan haɗa ki da babban minista. Babban minista ne? Hello? Vasumati? Barka da labai. Ki haƙuri, an samu dudani da na kira kai tsaye. Kowace rana an zaje ofishi, nakan ganki a madakwanta. Ke kin fita daban? Kin fita daban ta fuskar alheri. Kawai dai so nake mu gaisa. Fuska da fuska dai nake so mu gaisa. Za mu yi haɗuwa mu sha shayi? Ya labai. Gobe haka. Zan je makaranta. Ni ma zan je wajen aiki. Kafin hakan fa, 7:30 na safe yayi? In ne yanke wajen haɗuwa zan kira ki kin ji? Ya dai ƙawata? Wai yana so ne mu haɗu mu sha shayi gobe. Ya ce zai tsaye da wuri. Shan shayi tare da babban minista bai kamata mu rasa wannan dama ba. Kamata ya mu je tare. Basu. Ga baba. Sani kawo. Sannu baba. Yawa sannunku. Mu za mu tafi ba su. To shikenan.